Papa Roma Francis ya rasu yana da shekaru 88 a duniya. Dama dai Papa Roma Francis ya jima yana fama da jinya. Fadar Vatican ta tabbatar da cewa Papa Roman ya rasu ne a ranar Easter Litinin a gidansa da ke birnin Vatican. Masu sauraro kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Papa Roma Francis ya rasu yana da shekaru 88 a duniya. Fadar Vatican ta tabbatar da cewa Papa Roman ya rasu ne a ranar Easter a gidansa da ke Casa Santa Marta a cikin birnin Vatican. Papa Roman ya rasu a safiyar yau da karfe 7:35 na safe, wanda ya yi daidai da karfe 5:35 a agogon GMT. Papa Roma na Rome Francis ya bi sahun mahaifinsa, inji Cardinal Kevin a cikin wata sanarwa da Fadar Vatican ta wallafa a shafinta na Telegraph. An haifi Papa Roma Francis a George Mariano a ranar 17 ga watan Disambar shekarar 1936, wanda ya rasu a ranar 21 ga watan Afrilun shekarar 2025. Shine shugaban cocin Katolika kuma mai mulkin jihar Vatican daga shekarar 2013 zuwa 2025. Sannan shine Papa Roma na farko daga kungiyar Yesu kuma na farko daga Amurka da kudancin duniya, kuma shine farkon wanda aka haife shi ko ya tashi a wajen Turai tun daga Papa Roma na Siriya na karni na 8 Grigori na 3. Tuni dai Kiristoci suka shiga alhinin mutuwar Papa Roman, wanda hakan ya zo ana tsaka da gudanar da bikin Easter.